Tunda dadewa dai wannan gamayya ta kungiyoyi masu noman iri a kasar ta Niger na APPSN suke da burin shimfida tsari na isar da irin da suke nomawa masu inganci ga mutanen karkara wanda hakan zai zame wa manoman na karkara wani babban sauki dukuwa da cewa irin saida musu ne za a yi ba wai kyauta ba. Aishatu Madan Kulibali ita ce wakiliyar kungiyar ESSD masu kula da bunƙasa noman iri a yankin Sahel da suka tallafa wa wannan tsari ta ce yana daga cikin babban burin da suka sawa gaba. Saboda mun gane da a kasashen wannan namu na West Africa ba aiki da iri ingantacce mai nagarta. So saboda shi wanga proje zo ya kawo dan gyara a cikin wannan tahiya ta noman iri. Wagga kungiya da muka zo muka kama fitallahi ita ake cewa APPSN kamar kungiya ce wadda ta kumshi dukkan masu noman iri na Niger. Kenan muka kawo musu tallafi saboda kasan ko an yi wurin sai da iri. Manoman mu ba su tashi daga kauyen su sai su nemi iri wani wuri. Shi dai wannan tsari dai na kai iri ga talaka duk wanda cewa jihohi biyar ne a yanzu za su ci moriyar tsarin wanda aka samar a matsayin gwaji tare da taimakon ma'aikatan bincike da ke samar da irin na zamani masu inganci. Kuma Alhaji Isufu Mai Zama, shugaban haɗaɗɗiyar kungiyar masu noma da sayar da iri ingantacce, ya ba mu ƙarin haske kan wannan aniya da suka sawa gaba. Akan iri har cikin ƙauye wurin talaka da su takin zamani duk kayan noma na ƙwarai wanda za a kansa wurin talaka. Wannan shago ne na saida iri wanda aka yi ɗauka da wani wuri aka yi wani wuri. Yannan bayan shi kuna gani ga injina nan kuma masu ƙawa uku shi ne kuma za a ɗauka wannan taki da irara waɗanda za a je da wannan kasuwa zuwa wannan kasuwa. To cikin wannan yunƙurin ne muke son shi ma iri ya zamanto manomi bakin gidan shi, in ma an yi ruwa zai tashi ya biya shago ya ɗauke shi ya taya gonar shi shi. Mutanen karkara sun jima suna son samun irin wannan iri mai inganci ta yadda za su yi amfani da su a cikin lokaci, amma haƙarsu ba ta cin ruwa. To kowace riba ce su manoman za su ci dangane da irin wannan tsari? Madan Nasar Aishatu ita ce shugabar kungiyar manoma ta Ayi Noma da ke cikin wannan tsari. Riba ta fari samun kayan aiki a lokaci masu inganci da za su sa production kin manoma ta bunƙasa. Za su gani uhanin iri na zamani wanda shike da parapor a iri na gargajiya. Duk wannan yana cikin program kin da muke nan muna tsarawa don saboda manoma su samu vraiment su ci uhanin aikin da suke yi. Ya zuwa yanzu dai jihohin Talabiri, Yamai, Doso, Tawa da Agadas ne za su ci moriyar wannan tsari a matsayin gwaji. Sai dai kuma Aishatu Madan Kulibali ta kungiyar ESSD Sahel masu kula da bunƙasa noman iri a yankin na Sahel kira ta ga mazauna karkara. Mazauna karkara wannan tahiya ta su ce saboda komin ruwan da gare ka da taki da kasa da kasa mai kyau in dai baka sai ba iri ingantacce ba abin da zaka samu. Kenan su da suke noman wannan a can karkara su muke so su kama irin wannan masu kirki su yi aiki da su don saboda noman ya bunƙasa ya ci gaba a samu amfani. Abin jira gani dai shine matakin da shi kanshi gwamnati zai dauka daga nashi bangare na taimakawa waɗannan kungiyoyi ta yadda tsarin zai isa a ko'ina faɗin ƙasar ta Niger musamman ma sauran jihohi kamar Maradi, Zandar da kuma Difa. Salisu Bukari.